الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana rana Asabar ce wadda ta daidai da rana ainihin 18 ga watan Rajab Hijira na da shekara 1430 daidai da 11 ga watan July shekara ta 2009. Wannan shine kasan na uku daga cikin karatuttuka ko kuma lajjoci wadanda ni Muhammad Awwal Adam Abu Abdurrahman Al-Albani Zaria nake yi domin gabatar da lacca mai taken waye kashe Malam Ja'far. A kasar na biyu da ya gabata mun manta ba mu sanar da kwanan wata ba, don haka sai a riskar da wannan sanarwa cikin shi insha Allah ta'ala. Bayan dogayen bayanai da muka yi a kasar na ɗaya da na biyu, wanda sauraron wannan kasar din bai isar maka ba, abinda muke nufi da kai mai saurare da hukuma wadda za ta yi hukunci akan waɗannan kasusuwa, abin da ke cikin wannan kasar na uku ba zai isar ba sai an haɗo da waɗancan kasusuwa. Da duk wani mai sauraron mu, muna mishi ishara akan cewa wannan kasar na uku ne, don haka ya saurari na biyu da na ɗaya. Yan uwa musulmi masu saurari, to gaskiya abin da ya tayar mana da hankali muka ce dole a zo a yi laccan nan shine munafunci ne da wasu gwamnatoci suka tayar. Wannan munafuncin ya haifar da wasa da kwakwalwar mu mu ahlus sunna, da mai da mu wawaye shine muna nan sai muka ji a gidan rediyon Kano an ce an kama wani mai suna Ado Muhammad da hannu akan kisan Malam Ja'far. Sai abin ya ba mu mamaki. Me yiwa kai ba za ka yi mamaki ba, dan baka san me ake ciki ba, amma mu abin ya ba mu mamaki. An kama Ado Muhammad da hannu akan kisan Malam Ja'far, sai muka bazama muka tafi ofishin Ado Muhammad, muka bazama muka tafi gida, muka je wurin dangin shi don mun san shi. Na farko dai tukunan musulmi ne ahlus sunna 100% tare muke da shi akan wannan da'awar ɗaya kenan. Na biyu, duk Najeriya babu mai yaɗa wannan da'awar a gidan rediyo irin su Ado Muhammad. An yi barazanar har za a kashe shi akan yaɗa kasusuwan da'awar Malam Ja'far. Sannan wanda duk ya san shi ya san Malam Ja'far, za ka gansu a cikin birnin Kano suna yawo a mota, Malam Ja'far na tukawa, shi yana siddin hannun fasinja ko shi yana tuka Malam Ja'far yana abin nan. Aboki da aboki ne, aminan juna ne. To amma tunda gidan rediyo ne suka faɗa, akwai yiwuwar ya zama gaskiya, akwai yiwuwar ya zama ƙarya, akwai yiwuwar ya zama burin kanka da burin yaudara. Sai muka ce mu bincika. Muna bincikawa wuf sai muka gano ƙarya ce. Sai muka gano to Allah ya ce wa idh qataltum nafsan fadara'atu fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun. Bani Isra'ila ne, malaman tafsiri suka ce wani yaro ya tashi ya kashe kanin uban shi, dan kanin uban alhajin birni ne, yana da kuɗi bai da magaji, shi kuma yaro ya saurari dattijo ya rasu, ya ki rasuwa, sai ya bi dare ya kashe shi. Da kashe shi sai ya ɗauko gawar sai ya aje a kofar gidan makwabta, idan ya waye sai ya sa hannu a kayan kuka cewa an kashe min babbana, za a yi yaƙi kaza kaza. Aka samu wani dattijo ya ce a tun daga annabin Allah Musa cikin ku, aje a nemi fatawa mana. Aka je annabi Musa ya ce to Allah ya ce ku yanka saniya. Bayan jahiya da ɗauki ba daɗi irin na Bani Isra'ila aka yanka saniya, malaman tafsiri suka ce sai bayan shekara 40 ne ma fa aka yanka saniyar. Bayan da aka yanka saniyar, sai Allah ya ce fa qul nadribuhu bi ba'dihā, a ɗauki wani sashi na saniyar a bugi mamacin. Sai aka buge shi, ana bugun mamaci sai tashi zaune, da ya tashi zaune sai ya nuna wannan ɗan baffa na shi, sai ya ce wane ne ya kashe ni.
sai koma ya langabe sai mutu sai Allah ya ce kadhalika yuhyi Allahu al-mauta yadda kuwa ga haka haka Allah zai raya matattu to anan da Allah ya tashi bada labari sai ya ce wa idh qataltum nafsan yayin da kuka yi kisan kai Yakub bani Isra'ila faddara'atun fiha sai kuka rinka tunkudawa junan ku wadannan su ce wadannan ne wadannan su ce wadannan ne sai ga gidan rediyon Kano ya fito yana cewa mun fa ba ma ƙarya abinda muka faɗi game da an kama Ado Muhammad game da yana da hannu a kisan Malam Ja'far gaskiya ne bar ma ku ji muryar superintendent yan sanda sai wani ya buga wa superintendent yan sanda wanda a iya sani na ina zaton shugaban gidan rediyon ne dan na san muryar shi na san shi yana magana da shugaban yan sanda na ƙasa yana cewa an kama Ado Muhammad akan me sai shi shugaban yan sanda shi mai hankali ne ba irin wancan ba da yake wa yan siyasa aiki sai ce in connection with the murder of Sheikh wannan shine statement din da ya fadi in connection kasa in court in connection with the murder of Sheikh game da alakar kisan Sheikh yace Sheikh Ja'far Mahmud sai shi yace yes yes that's it shikenan sai yanke sai suka ci to abin da ya ba mu mamaki jama'a kashi 98 na saurare na ni dai ga gidan rediyon Kano nake saurare sai da haka sanarwar an kama Ado Muhammad da hannu akan kashe Malam Ja'far an yi ta tafi so 100 amma me yasa sanarwar kama Abdul Jabbar akan yana da hannu akan kisan Malam Ja'far da kama Abdullahi Fodio mai Abdullahi Fodio Center mai ruqa mai aljanu mai habbatu sauda me yasa ita ba a yi ta maimaita wannan sanarwar ba ai dukkan su an kama su an gayyace su hukumar yan sanda ta kasa a Abuja amma me yasa aka yi ta maimaita ta Ado Muhammad sai dan yan jaridu da gwamnatin jihar Kano sun so su yi wasa da hankalinmu shine hannu tausayawa yan uwanmu masu buga jarida At-Tatbiq suna daga cikin wanda abin ya dan yaudara domin a cikin jarida gashi sun buga sai suka ce kwanakin baya ranar 26 ga watan June shekarar nan an ce an kama wasu mutane biyu dangane da wannan kisa wato wani mai suna Alhaji Ado Muhammad mataimakin shugaban gidan Radio Freedom na Kano da wani mutum daya wanda ba a bayyana sunansa ba to amma shiru muke ji kamar an ci shiruwa duk wanda ya san aikin jarida ya san wannan labarin da suka sa ba haka ya kamata ba da kamata ya je su bincika wani hali ne Ado Muhammad yake ciki waye Ado Muhammad Ado Muhammad ahlus sunna ne Ado Muhammad ahlus sunna ne 100% kuma idan hukumar kasan nan ta yan sanda ta wanke gwamnatin jihar Kano da kuma gwamnatin masarauta game da jinin Malam Ja'far ba su da alaka da shi mu kuma mun ce ƙarya ne babu hannun Ado Muhammad a kisan Malam Ja'far hasali Ado Muhammad ne ya matsa ya hura wuta sai a gano su waye shine dabba asiri zai tono shine sai aka ce a kama shi da haka ga press conference ga taron yan jaridu jama'a wanda na halarci wannan taron yan jaridu da aka yi a Kano gashi na zo muku da shi shafi 5 a daidai lokacin da aka kama Ado Muhammad don haka bari mu fara fade tukuna gidan rediyon Kano gaskiya kun yi ƙarya kuma kun ci amanar aikin jarida BBC kun yi ƙarya kuma kun ci amanar aikin jarida domin idan aka ce an kama wani game da hannu da yake da shi a kisan Malam Ja'far ɗayan abu biyu ake tunani ko dai shi ya sa bindiga ya kashe shi ko kuma ya ba da kuɗi ko wani taimako wajen kashe shi a sanda aka zo aka kama Ado Muhammad yan sanda ba su ce mishi ana tuhumar shi akan kisan Malam Ja'far ba ku ji wannan
ce mishi suka ana tuhumar shi game da wasu kudi naira miliyan 100 waɗanda aka cire daga gwamnatin jihar Kano aka sa a cikin account din shi. Dan haka yanzu ana tuhumar shi ne yana da company mai suna Philips ko kuma suna da company wato shi mataimakin shugaban kamfanin ne wanda tashar Radio Freedom tana daya daga cikin abubuwan da kamfanin ya mallaka. An zo ne an kama shi da cewa ana tuhumar shi da an saci naira miliyan 100 daga gwamnatin jihar Kano an saka a cikin account din kamfanin da shi yake mataimakin shugaba. Abu na farko kenan da aka gabatar mishi da dalilin kama shi. Da aka kama shi aka zo nan ofishin Freedom, tashar Radio Freedom, aka yi bincike gaba daya, aka tafi gidan shi da gidajen dangin shi duk aka yi bincike, ba a ga komai da ake bukata ba. Aka koma bankin shi wanda abun kunya idan dai har haka gwamnatocinmu da 'yan sandanmu suke bi suke tabbatar da rahoto, to gaskiya mu da muka karanta information technology za mu iya cewa mutuncinku ya watse, domin mu an karantar da mu hanyar da sai ka bi ta keke da keke ka gano bayani. In kana da 1/100 na shakka game da wannan magana ba za ka zo ka furta ta ba, sai dai ka furta ta da nufin shakka. Amma gidan rediyon Kano kai tsaye fito yana cewa an kama Ado Muhammad da hannu akan kisan Malam Ja'far. Aka dawo da suka ji ana ta karyata su, dan duk wanda ya san Ado Muhammad ya san shi tare da Malam Ja'far a Kano. Da karyatawa ta yawa, karyatawa ta yawa, sai suka fito suna cewa mu ba ma karya. Na'am, ku ba ku karya, amma a ranar kama Ado Muhammad kun yi karya. Da haka shugaban gidan rediyon Kano, with due respect, kun yi karya, and we demand your apology. Ko muna bukatar ku nemi afuwa a wurin al'umma da kuka ruda musu tunani. Aka ta bugo mana waya daga wurare ana tambaya ina gaskiyar wannan magana, muka ce karya ce. Kafin tafi da nisa, yanzu dan Allah jama'a, da gaske an kama wanda yake da hannu akan kisan Malam Ja'far, amma an sako shi. Yanzu haka an sako shi. Jiya sai da muka yi wajen minti 15 muna hira da shi akan waya. Yana nan yana yawon shi yana zuwa office yana zuwa ko ina. Da aka dauke shi daga nan Kano aka kai shi Abuja, aka sake maimaita wannan magana. Sai kuma magana sai ta zo sai ta zama abun kunya. Suka ce gaskiya sun je sun duba a cikin ainihin wato account din nashi. Tunda account din yake kudi mafi girma da suka shiga ainihin cikin account din sune me miliyan 300,000. Miliyan 100 bata taba shiga ba cikin account din balle ta fita. Na daya kenan. Wannan bayanin kuma fa ku ji 'yan sanda ne suka faɗa, suka ce kwana biyu kafin kamo shi sun je sun bincika. Me yasa 'yan sandan Najeriya kuke yin haka? Kun je kun bincika, yet a sa ku je ku yi aiki don ku biya wasu bukata? Suka ce sun je sun bincika. Sannan kun san wani ƙarin abin dariya? Account din an daina amfani da shi da shekara guda, har ma account din ya zama dormant. Bankin ta kashe account din ma zuwa sanda aka yi da'awar cewa an zuba waɗannan kuɗin an fitar da su. Wannan duk tufka da warwara ne. Wannan shine sharrin mulkin demokuraɗiyya da ake bikin. Demokuraɗiyya ta cika shekara 10, demokuraɗiyya ta yi fail. Kun ji sakamakon demokuraɗiyyar? Sharri ne da kazafi a cikinta. To abin mamaki shine akwai lambobin checks guda uku, wato takaddun check guda uku na ainihin Ado Muhammad guda uku wanda gwamnati ta jihar Kano ta gabatar cewa da waɗannan check aka yi amfani, aka cire waɗannan kuɗi aka saka a wannan account. Sai suka ce wai da waɗannan kuɗin ne aka biya wanda ya kashe Malam Ja'far.
to tambayar da muke gwamnatin jihar Kano da hukumar yan sanda ita ce tunda har kuka gano waɗannan cek guda uku daga hannun wanda ya kashe Malam Jafar kenan don shi aka biya aka ba cek din kenan kuna da gaskiyar wanda ya kashe Malam Jafar a hannu kenan mana ka bani check ka biya ni ga wadanda basu san banki ba ku yi shiru ba da ku ake ba ka bani check ka biya ni cewa wadannan kudin in je in cire su akan me biya na kai na wani aiki da ne maka sai aka kwato wadannan check ga su yanzu sai ka zo kana cewa ga check guda uku ka kama to ina wanda ya maka aikin dan haka gwamnatin jihar Kano ta fito mana da wanda yake da waɗannan checks guda uku a hannu na kamfanin Philips da kuma hukumar yan sanda wanda wannan mutumin shine aka ce an biya naira miliyan 100 kudin kwangilar kisa Malam Jafar to gwamnatin jihar Kano tana sanar da shi kenan ko kuma ta san inda yake to sannan daga ƙarshe ko me yake tsakanin Ado Muhammad da gwamnatin jihar Kano na faɗa muku rabi rabi kuma fa sa Ado Muhammad sune suke da tashar Radio Freedom idan ba ku manta ba tashar Radio Freedom ita ce tashar da ta hira da Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo akan hukuncin Maulidi Dr. Sani ya fito yayi bayani na ilimi da hankali a ƙarƙashin littafai da fatawa da mazhaban Malikiya cewa Maulidi ba addini bane ita kawo malamai da fatawa da fiqhun Malikiya kanawa masu wauta daga cikin su suke ta bugo waya suna zagin Dr. Sani suna nuna jahili ne yanzu jama'a in ba Najeriya da ake da jahilci ba mutumin da ke da digiri uku akan hadisi jama'a a samu wata ta bugo waya ta ce mishi ashe kai jahili ne saboda Allah jama'a saboda ilimi bashi da protection me ilimi fa in ka karyata shi ko bayan ya rasu a field din science ranar da aka zo aka gane karyata shi kai sai an aje kujera a madadin shi a boko nake magana ka zo kai ruku'u a gaban ta ka tuba wannan ruku'un ya tafi kabarin shi mana yayi magana ka karyata shi shi mai ilimi wannan ita ce kaida a science amma a ce jama'a wata mace housewife ta bugo waya wai ta ce ashe kai jahili ne daga wannan lokacin ne fa sai aka je aka kona tashar Radio Freedom to kona tashar Radio Freedom ma mu a cikin binciken mu muna nan da alamar tambaya mai karfi domin kona tashar Radio Freedom ba kona ce irin ta jahilai ba ba kona irin ta talakawa ba ce konawa ce irin ta masu ilimi waɗanda sun san abin da suke yi domin ba tashar Radio aka kona ba transmitter aka kona duk wanda aka turo shi ya kashe ka in ya datsi kafarka bai san kisa ba wanda ya datsi wuya ba to transmitter gaba ɗaya to kulluma yada bayanan aka je aka jefa wa bomb saboda tashar Radio Freedom ita kadai ce tashar da ta rage a Kano wadda take da ethics na journalism take da ɗabi'u na harkar jarida ɗabi'un harkar jarida ita ce ba da haƙƙi ga kowa yau me yasa muka tsine BBC a nan ne ba dan sun ɗauki rahoton ƴan shi'a sun ki ɗaukar namu ba amma da yadda suka ɗauko na ƴan shi'a sun zo sun ɗauki namu sun saka gaba ɗaya dan me ba mu tsine musu albarka to tashar Radio Freedom an yi ta koma ta karkata kawai ta zo tana ainihin campaign ɗin ta zarce ta ki ta zo ta alamai mai ta mana ta ki ta hana 'yan adawa su bayyana
wace irin gwamnati ce babu adawa in ba gwamnatin kasar mu ba? Ai ba a kama yan adawa. Yan adawa barin su ake su fada abin duk da suke so. A cikin abubuwan da suka fada sai a ga menene suka fada gaskiya sai ai marmaza a gyara. Gobe dan adawa bai da baki. Dan haka jama'a, kokarin a rusa tashar Radio Freedom ku ji, amma ta hanyar amfani da jahilan gari shi ya ja aikai wannan kasafi. Domin in ya tabbata Ado Muhammad yana daga cikin waɗanda suka ainihin sa hannu ko suke da hannu akan kisan Malam Jafar, mutanen gari za su je su kona tashar ainihin Freedom. Sannan Ado Muhammad din nan dan attajirai ne, daga babban gida ya fito, suna da kuɗi da gidaje da motoci a anguwanni mabambanta, za je a kona musu dukiyoyi. Sai zaman aka zo campaign din shekarar 2011 kenan babu adawa. Don haka ake son a yi kutu-kutun da su 'yan jaridun a kama su a kulle, ita kuma tasha a kona ta. Ta Allah ba ta ku ba. Don haka jama'a, ƙarya ne cewa an kama Ado Muhammad a sanadin yana da hannu a kisan Malam Jafar ne. Ana so ne a yi wasa da hankalin mu ahlus sunna. Ana so ne a ce ai dama isu ne suka yi, don 'yan Tijjaniyan Kano a maulidin bana sun fara fadi, sun ce ai Malam Jafar ya karbo miliyan 400 ne daga Saudiya, ya zo ya kirabawa sauran shi ne suka fi suka kashe shi. Wannan gidan masu sai da huluna su suka fara fadin haka a Kano. To wannan mejece, to in aka ce Ado ya kashe shi sai a ce a to shi kenan, dama nasu ne. Don haka isu, don haka ƙarya ne. Jama'ar musulmi, ƙarya ne ba Ado Muhammad yake da hannu a kan kisan Malam Jafar ba. Hasali Ado Muhammad yana daga cikin masu yada da'awar Malam Jafar. Ado Muhammad yana daga cikin waɗanda suka matsa sai an gano waɗanda suka kashe Malam Jafar, kuma sai an bayyana su. Shine sai aka yi marmaza aka juyo da abin kanshi, saboda saura kiris kukan kuciya jawabi ne. Ni ina cewa kiris din ta riga ta bayyana. Allah ya sa kana jin Hausa, Allah ya sa kana da hankali. Jama'ar musulmi, dalilin gayyato kulaccen nan shine wannan gabar ta ƙarshe. Yawancin mutane sun ta yadawa cewa a zo Albani zai bayyana waɗanda suka kashe Malam Jafar. Don haka wasu abin da ya zo da su kawai da an fara laccar za a ce wane ne. A'a, muna cikin bincike ne na hankali da ilimi. Sai rage saura kiris, gaskiya za ta bayyana. Shine sai aka ga a ɗauko ɗaya daga cikinmu a ɓata mishi suna. Daga ƙarshe kenan dukkan mu masu binciken an bata mana suna, kuma kowa zai koma ya runguma hannun shi. Su waɗancan da ta rage saura kirsi kenan sun sha kenan. Wallahi ba ku sha ba. Wannan kenan. Bayan nan, me biyo baya, sai aka koma kuma aka fara kama 'yan jaridu. Ga wata jarida, ita wannan jarida a nan Kaduna ake buga ta. Wannan jarida ranar da ta cika daidai wa daida da kisan Malam Jafar, wato 14 ga watan Afrilu, wannan jarida ta fitar da wani rahoto a shafinta na farko da hotuna guda 5 da tsohon shugaban kasa Chief Obasanjo da superintendent 'yan sanda na kasa da marigayi Malam Jafar, Allah gafarta mishi, da tsohon Chief Superintendent 'yan sanda da kuma gwamna Dr. Shekarau. Hotunan su guda 5, a ƙarƙashin hotunan sai aka sa 2 years after who actually sponsored Sheikh Jafar's assassination by Tukur Mamu, James Abute, Sule M. Duze,
kun ga wannan rahoton da jaridar Desert Herald ta ainihin rubuta a ciki jaridar ita ma abin da take kenan ta yi kokarin hasaso waɗanda tuhuma ta yi ƙarfi akan su game da kisan Malam Ja'far kuma ta zubo tambayoyi a ƙarshe to amma abin mamaki garam sai muka ji makon da ya wuce an je Har Desert an kama ainihin chief editor shi Malam Mamu a kama shi aka tafi da shi Abuja a lokacin Ado Muhammad yana can Arife to fa sai yan jaridun duniya ka san dokin mai baki shike da gudu tunda an fara kama musu dangi sai suka fara kakatu CNN BBC World tashoshin internet duk aka fitini gwamnatin Najeriya kwana biyu sai aka sako Ado aka sako ainihin Mamu shine su Mamu dai basu gaji ba shine gashi 7 ga watan July sai suka sake ainihin bugawa ga hoton shekarau ga hoton Mamu ga chief superintendent na yan sanda aka sa Sheikh Ja'far Maba sai aka sa how shekarau conspired the arrest of Tukur Mamu yaya aka yi shekarau ya tsara kamun Tukur Mamu ga wannan ainihin rahoton gashi to anan ni abin da ya bani mamaki an yi hannu da yawa rana itewu hannu da yawan nan da aka yi rana itewu mu da muke shiga harkokin yau da gobe mun san an yi shi ne duk ana ta gyara fage ga shekarau ya zama dan takara na jam'iyyar AMPP na'am mu ba wannan ce matsalar mu ba mu abin da ya dame mu shine yadda aka ba kowa dama ya tambaya game da kwaltar garin su da aka fara ba a karasa ba gonakin iyayensu da aka siya ba a cika musu kudi ba mu kuma abin da ya dame mu shine menene gwamna shekarau a karkashin gwamnatin jihar Kano yake yi game da gano waɗanda suka kashe Malam Ja'far sannan gwamna ya fito ya gaya mana karar dalilan da suka sa aka kama Ado Muhammad dan haka kusan awa biyu naci ina zaune ina buga musu waya duk inda na buga sai a tare duk inda na buga sai a tare duk inda na buga sai a tare ashe sun yi wata hikima ne ai riga an san wayoyin da kawai za a karbi wayansu wannan ya nuna kenan you people are not democrats kuma yan demokradiya bane don kun ce demokradiya ita ce mulkin da ake wa jama'a da jama'a da jama'a da jama'a da jama'a dan me sai jama'a da kuke so kawai ku bar mu mu abin da ya dame mu ba kwalta ba ba gonar gado ba abin da ya dame mu shine wane ne ya kashe bijimin malami irin Malam Ja'far kuma gwamnatin shekarau me take yi da yadda aka bar wa masu kwalta da gonakin gado amsa da mu ma sai a ba mu to sai na san hanyar da na buga waya ya rage saura minti biyu sai ainihin na buga ni ma ta wata hanya da na buga kawai shi Buhari Awolu mai gabatar da shirin kawai sai miƙa mai waya aka yi aka ce ga Mala Albani daga Zaria yana magana don haka abin sai ya zama musu kamar kwaron kwatsa daga sama a karba kafin a wata magana muryata ta fito na mararci gwamna ya zo kasar zage-zage ko mu nemi shi mara ba mu akwai aminci a garinmu sannan na ce tambayoyi na kenan menene gwamnatin shi take a karkashin gano waɗanda suka kashe Malam Ja'far sannan kuma ya faɗa mana gaskiyar dalilan da suka sa aka kama Ado Muhammad tuna daga cikin abin da ya bani mamaki shine kamar yadda gidan rediyon Kano da BBC suka nemi su wasa da hankalin musulmi da ahlus sunna game da kamun Ado Muhammad sai gwamna ya nemi mana haka sai abin ya bani kunya a matsayin shi na chief security na jihar wato duk harkar tsaro a jihar a hannun shi take har a wurin Allah haka ne har a cikin shari'ar musulunci kuma ka ce kai ne gwamnan jiha
ko jaki ya tsalle zai fada rami zai tsallaka kwata in ya fada rami ranar kiyama sai Allah ya tambaye ka domin kai ne chief security har jaki dole ya samu absolute security jaki da doki da alfadari balle malami makarancin alqur'ani sai ce ai wai hukumar yan sanda ce take bincike hukumar yan sanda ce take bincike na'am a karkashin wa take bincike a jihar a karkashin shi ba zai samu abin da zai ce ba ya kamata ya samu abin da zai ce kawai sai bugar da maganar anan dangane da kamun Ado Muhammad fa sai ya ce to tunda dai Ado Muhammad an sako shi ai sai a je a tambaye shi kuma shi yayi shiri a gidan rediyon Kano a je a samu kofin shirin idan na samu kofin shirin ni kadai yanzu naji ko kun ji waɗanda ke sauraron tasha sun ji to tunda nayi tambayar a lokacin nan sai shi shugaban gidan rediyon yace a ƙara minti 10 to tunda yace a ƙara minti 10 ba dama ce ta a bada wannan damar ba a sai aka dawo an yi kwalta a ƙauyen kaza a ƙauyen kaza ana nan ana yi musu gada a ƙauyen kaza wannan maganar ce ta sa shugaban gidan rediyon ya ƙara minti 10 akan a tsaya a tattauna ta amma sai aka ki tattauna ta a ƙarƙashin wannan sai wannan irin ɗabi'ar sai ta ba mu kunya waɗannan su ne ake cewa suna kwatanta mulkin musulunci waɗannan su ne ake cewa 2011 su za a yi gwagwarmaya a tsayawa to gaskiya saboda Allah mu ahli sunnan Najeriya matsayinmu na farko ba mu yadda da karyar da kazafi da aka yi wa Ado Muhammad ba don haka in kuna cewa ko an yi muku kazafi ku da waɗanda suka yi muku kazafi in kazafi ne mu ma kuma muna cewa kun yi wa ɗaya daga cikin mu kazafi mu ma ba mu yadda da maganar ku ba idan ku kun wanke shi wato ku an wanke ku to mu kuma nan mun wanke wannan ba mu yadda ba domin tambayar inda za ta nuna mana ku kanku ba ku yadda da abin da kuka yi da'awa ba maganganun ku sun zama suna da tufka da warwara yanzu Ado Muhammad ya cire naira miliyan 100 daga banki ina hukumar NDLEA in zaka cire kudin da suka kai miliyan 1 sai ta bincike ka ko harka kwaya kake ko ba harka kwaya ba ina jami'an tsaro hukumar banki sai ka tsaya ta dauki hoton ka can ina sa hannu to gaskiya saboda Allah kun yi mana ƙarya kuma kun yi kazafi kuma ba mu yadda da abin da kuka faɗi akan Ado Muhammad ba kuma ku ji wannan abin da kuka yi shi yasa muka yi wannan wa'azin amma ba dan haka ba lokacin wannan wa'azin bai yi ba mun so ne da a yau in muka zo mu gama wannan wa'azin to kai tsaye sai a fitar da wani yanke kuma babu shakkar wani abu komai tsala zarratin amma me yasa mun ga kun yi wasa da hankalinmu ne kun rena mu kun rena iliminmu kun rena dukkan professionals da suke cikin harkar tafiyar binciken domin kun kwashe wasu daga cikinmu kun saye su ta hanyar ba su aiki ko kwangila ko mashawarta mu kuma da muka kafe sai mun yi binciken ko dai a tsorata mu da kisa ko dai a tsorata mu da cewa ba za mu yi nasara ba ko kuma a tsorata mu da me da cewa mu ma za a ɗauko wani abin a lankaya mana muna shirye mu ji abin da za ku ce a shirye muke kun san cewa ta kai mu akwai lokacin da suka kaka ba suka ɗibi sunan kwamitin binciken gaba ɗaya aka tura a America cewa waɗannan ƴan alƙa'ida ne wai dan America ta dilin da mu su su huta wannan ba zai tsorata mu ba yau din nan za mu ci gaba da binciken waɗanda suka kashe Malam Ja'far gobe ma za mu ci gaba jibi ma za mu ci gaba duk barazanar ku da dullallashin ku da duk wata ƙarya da wani yake tunanin zai iya kiran mu wai yana da wayau ya san cewa a tafin hannunmu muke ganin shi ku bari a yi bincike tunda ko kun gaza a gano in kun gaza hukuntawa mu za mu hukunta shi kamar yadda na faɗa jama'a wannan shine dalilin da ya sa muka tara ku
na biyu me yasa yake da muhimmanci ayi wa'azi irin wannan domin ina tunanin tunda aka kashe malam Ja'far Mahmud Adam ba taba tsayawa an dibo nassoshi a wuri guda a lokaci guda an samu awa uku ko hudu an bayyana wa jama'a haka ba saboda na daya wasu suna ganin aikin banza ne bata lokaci ne na biyu wasu suna ganin akwai hadari a rayuwarsu in suka yi haka na uku wasu suna ganin za a rufe masallatansu ko a rusa masallatansu na hudu wasu suna ganin aikin haji in yazo ba za su samu kujera aikin haji ba na biyar wasu suna ganin to bayan malam Ja'far su ma za su biyo baya na'am kamar yadda na fada masoya da yawa sun ta mana jinjinawa su ne mana jimami afwan akan anya suna jiye mana tsoron rayuwarmu saboda wannan wa'azi da za a yi mai hadari sannan makirai sun firgita cikin su ya dibi ruwa akan cewa yau ce ranar tonan asirinsu mu abinda muke cewa kukan kuciya jawabi ne kuma kuciya ta gama kukanta ya rage za mu ci gaba da da'awa da bayyana gaskiya tsarin nan da malam Ja'far yake akai akan shi dama muke kuma insha Allahu ta'ala ba za mu sauka ba kuma ba za mu yi sassauci ba kuka sarakunan gargajiya abinda muke ce muku ku fita daga harkar mu yan da'awar sunna mu in ba dan wasiyar babanmu Abubakar Gumi ma ba ba abinda ya shafe mu da ku amma kafin ya rasu ne sai da ya ce mana duk garin da muka je za mu yi wa'azi mu kai muku ziyara idan kun amshe mu hannu bibiyu mu yi wa'azi tare da ku in kun wulakanta mu mu koma gefe guda sai mun yi wa'azi ba dan wannan wasiyar ma da muke girmamawa ta ubanmu ba ba abin da ya hada mu da ku yan siyasa yadda kuke so din nan a bar muku fage ku yi zalunci a cikin gari ba zai yiwu ba domin malaman jami'a sun koma cikin jami'o'i kawai suke rubuce-rubuce don haka sai dan boko irinsu sai mai karatun jarida yake gane zaluncin da kuke yi don ya guje shi mu kuwa Allah ke tara mana jama'a a cikin gari jama'ar da daguminsu ake saka ƙuri'a daguminsu ake sace akwati to abinda wai kuke gani kisan malam Ja'far zai sa ainihin a yi shiru to ba za a yi ba tahaluf wato haɗin kai tsakanin 'yan shi'a da 'yan ɗariƙar ƙadiriyya da 'yan tijjaniya wannan ba a bakin komi yake ba in ya tsaya a gaban sunna zai wargaje ba zai sa a daina da'awar sunna ba ko miskala zarratin kuma ba za a sassauta ba za a ci gaba da da'awar sunna 100% babu sassauci ya rage idan kuna da abin da'awa kuma ku tashi ku yi idan ba ku da abin da'awa mu muna da shi kuma za mu ci gaba da yi ku ko jama'a ahlus sunna to yanzu ne fa magana Bahaushe take aiki da yake cewa ba a san maci tuwo ba sai miya ta kare to yanzu miya ta kare idan da kuna ganin wannan sunnar wasa ce haduwa muke a masallaci muna kabbara muna dariya to yanzu kun ji sakamakon wannan dariyar da kake kyalkyala kana ganin abin dariya ce ita ce kashe malaman wa'azin ina kashe malaman wa'azin kai za a kyale ka don haka ahlus sunna dole ku dawo cikin taitayinku kun ga wannan somin hauka da ya fara shafakku na musun sunna da fada da sunna domin wanda ya fade ta ba dan masallacinku bane ko ba dan kungiyarku bane ko kuma wanda ya fadi wannan sunna ya saba muku a wuri kaza a wuri kaza wallahi ku dawo cikin taitayinku ba san ahlus sunna da haka ba saboda ahlus sunnan farko su ne su Abdullahi dan Abbas kowa ya san suna bangaren Sayyidina Ali ne Muawiya yana bangaren shi gefe guda amma da aka zo aka ce wa Sayyidina Abdullahi dan Abbas Muawiya in ya tashi sallah ta witri raka'a ɗaya yake yi Abdullahi dan Abbas bai dubi kungiyancin shi ba bai dubi ba bangaren su ɗaya ba me yace sai ce ya dace da sunna kai baka san Muawiya sahabi bane kai baka san Muawiya malamin fiqh bane
وكرنت صحيح البخاري تكين كتاب فضائل الصحابة باب فضل معاوية رضي الله عنه وارضاه وانا يكي نونمي اتكين سنة باب سنزوتيا وانا يا ابن دا باناسو اما غسكياني تو وانما سلامي سوكيتي تند شي ابن غسكياني دان هكا اهل السنة حدوار كي باتا نفن سيانزو انشي تكين كونجيركا kai kuma da baka cikin kungiya bata nufin sai an fita daga cikin kungiya an dawo masallacinka abinda ake nufi da haduwar kai shine haduwar manufa ba kwa ganin yan shi'a kungiyar su daban aqidar su daban yan tijaniya makada ne a cikin masallaci yan tijaniya masu rawa ne da layi da langaji a cikin masallaci amma da manufar su ta hadufa sai suka hade amma ba wanda ya bar tijaniya cikin yan tijaniya ba wanda ya bar kadiriya cikin yan kadiriya cikin yan shi'a ba wanda ya bar shi'a manufar su ta yi daya dan me za ku ce mutane iri na wanda ba cikin kungiya nake ba dole sai na shiga kungiya sannan za a yadda da ni dan me zan ce ni da ba cikin kungiya nake ba dole sai kai ka fita daga cikin kungiya ka dawo masallaci na ko makaranta ta me manufa zauna cikin kungiyar ka amma sunna ce manufar ka ina zauna a wajen sunna ce manufata mun hade tunda manufata hadu wannan kawai ita ce wasiyar da zan yi wa ahli sunna su san cewa da'awar sunna a Najeriya yanzu ta canza salo inda ka dauka abu ne da za ku zo ku kabbara ku watse to yanzu abu ne wanda an fitar da fatawa wanda an hade kai a tsakanin kasa gaba daya akan ku za a yaka saboda me saboda da yan bid'ar da yan demokuradiyya da yan gargajiya sun sha alwashin cewa sai sun hana wanda zai hana su zalunci wanda zai hana su zaluncin nan kuma nau'i biyu ne akwai wanda za a bashi kujerar haji ya shiru akwai wanda za a bashi mukamin aikin haji akwai wanda za a dauki mukamin gwamnati a bashi wani ana gina mishi katangar shi da ta rushe damu na farko ta bugi katangar yayi shiru ba ko waɗanda za su ce san ba za su yi shiru ba su ne irin su Ja'far din to me matakin da za a dauka akan su shine a kashe su a kuma wulakanta su yadda ko committee bincike babu na daya kenan na biyu na fada muku a baya in kuna mafarkin gwamnatin kasar nan za ta tare muku jinin ku kun yi kuskure ku tashi ku dauko kanku matakin kare kanku in kuna mafarkin cewa in an yi muku gwamnatin kasar nan za ta bi muku kadi ƙarya ne na rantse da Allah wannan rantsuwar babu reverse a kanta a kama wanda ya kashe Malam Ja'far din da gaske kaga menene gwamnatin za ta yi mishi domin maganar da muke wanda ya kashe Malam Ja'far ba wai wanda ya tsaya ya dora Malam Ja'far bullet ba domin wanda ya dora Malam Ja'far bullet ta iya yiwa ma bai san waye ya kashe ba za iya zuwa Lagos a je a dauko shi a ce eh kaga wannan da aka je yana sallan nan to mu je ka gan shi na eh to harbe shi bai san wa yake harbi ba yana gama a dauke shi a saka shi a jirgi ya baggare amma wane ne ya dauki nauyin kisan shine magana da ta dame mu da haka yau da za a gabatar mana da wani dan kwaya me kai a kan shi da kitso a ce shi ya kashe Malam Ja'far sai mu ce eh suwaye suka sa shi to kaga cewa suwaye suka sa shin nan za a kashe su ba za a kashe su ba ba za a hukunta su ba ina za ka gane haka tafi ka je ka tambayi kwankwaso tun kafin mu wanke Malam Ja'far mu saka shi alkafani da kabari nake cewa kwankwaso nace to ka gani tun kune iku iku yan siyasa ta dawo kanmu to za ku ga sakon mu me nake nufi an kashe hamshakin dan siyasa irin Okadibo ba abin da hukumar kasar nan ta yi har yau hukumar yan sandan Najeriya bata fitar da sakamakon bincike ba an kashe matar babban dan siyasa irin Sa'adatu Rimi ba yi komi ba sannan an kashe babban lawyer senior advocate of Najeriya ministan shari'a ministan wutar lantarki kashin baya daga cikin kasusuwan gadan bayan gwamnatin Obasanjo har yau ba a fitar da rahoto ba balle malami wanda ake ga dama ya gallabi jama'a saboda kar ku taba sa ran gwamnatin Najeriya dan an kashe wani malami za ta fitar da wani sakamako iyakar ta kenan abinda muka faɗa muku kuna dankar wanda ya kashe wannan take ku kashe shi kuna
ana bincikowa kuka gano daga baya ku kashe shi shine abin da Sakkwata suka nuna mana darasin Allah ya rada ku Sakkwata mutanen Shehu dama ku kun gaji jihadi radiyallahu ankum jama'a masu sauraron mu karshen lacca ta kenan amma akwai yiwuwar zaka sake jin wata rana zan ce akwai lacca waye kashe Malam Ja'far karka da muka zo karka da muka zo jama'ar musulmi ku danyi mana uzuri saboda wa'azi yayi wa'azi insha Allah ta'ala da wannan muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.